da sallama na fara, gare ku zan yi kara. Abdu ne na Nura, safe na kama fara, mai bibiyar batuna. Zan so ka dosa bina, zan ce akwai abuna, da hankali kauna. Yanzu halin mutane, abin makyamata ne, wanda suke a zaune, munin zato gawa ne. Hali ko bai kamanni, duniya ta tsamani, dan ta koyan tunani, na gane inda zani. Nura ka daina damo, dan yanzu ba ka kamo, kyan tafiya a komo, gudu kwana ga zomo. Mai hassada ka farka, Abdu ne kiranka, Allah ka sa a ranka, domin ka samu naka.